Hey guys, ba harka wallahi muna ruwa. Ziga on the mix. Zaman gida dole, zaman gida dole. Lamadi, city boy. Ni matsalata da zaman gidan nan. A social media ina rage lakas. Hotuna na ne na ta nake television. Ba wani walfaya ba location. Kullum kawai ni ne cikin production. Kai Kafas ina da ke Kano Jigawa da Gombe. Za su fara zanga-zanga gobe-gobe. Ba sabon audios babu videos. Gashi an daina ji na ko a radio. Yanzu gashi na ji storin garantin. Zaman gidan kwana 30. Wai da gaske ne gwamnati ta bayar garantin. Zaman gidan kwana 30. Garantin. Zaman gidan kwana 30. Gwamnati ta bada garantin. Zaman gidan kwana 30. Garantin. Zaman gidan kwana 30. Garantin. Zaman gidan kwana 30. Kaga yanzu ta faru kuma ta kare. Garin da na bikin kuma ya kare. Kafin zaman gida na tara kudin aure. Su kuma kwata-kwata duk sun kare. Ni yanzu ma matsala ta Fatima. Zan kai ta gida ta gaida Maryama. Gashi ba ta cin abinci sai da nama. Ni kai na fama nake da cin rama. Tana gani na za ta fara sallama. Duk abin da ta ce ne mata babu gardama. Zaman gida ya sani na dama. Ni nake biya mata moni sinima 10,000. Everyday tana ta calling. Wai na zo na kai ta shopping kai. Wai mata ba su da labarin garantin. Zaman gidan kwana 30. Garantin. Zaman gidan kwana 30. Gwamnati ta bada garantin. Zaman gidan kwana 30. Garantin. Zaman gidan kwana 30. Na ce wait. Bakatun fadina tana ta ringin. Who is call me? Fatima ce. Fatima ce. Wallahi yarinyar nan ta haukace. Amma na san yadda zan mata. Karya kawai zan mata. Hello Fatima. Yanzu gari ba shiga. Kuma ke ma kin san ba fita. Gashi yanzu ina Malaysia. In gidan wata su daya America. Sun biya ta Spain, Faransa da Germany. China, Iraki yanzu suna India. Sati na sama za su dawo Nigeria. City Ziga on boy. the mix.